السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. يوم منا شابيو قوة الرجب هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو ديد دريه دا 47 wanda ya daidai da 2 ga watan Januwari 2026 ma'ana miladiya in saha. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya ba mu dama muka halarci masallacin Juma'a, Allah ya karɓa mana ibada. Yau huɗuban mu kamar yadda muka sani wasu Juma'a guda biyu da suka wuce mu yi magana game da wani shamaki ko wani katanga wanda idan mutum ya kiyaye su to Allah ta'ala yana ba shi kariya game da sharrin shaitan. Mun ambasu wasu daga ciki to har yau ma din dai ba mun gama su bai. Daga ciki musamman ikhlasi, ka tsarkake ibadanka saboda Allah, ka yi shi don neman yardan Allah, sannan kuma ka nufi Allah da bautin shi kadai. wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Da sauran wanda suka biyo ba tunda suna da yawa ba dole sai mun zaro nan mun zano su ba duka. Da yau ma na daga cikin abubuwan da za mu ambata wanda yake in ka kiyaye su ana fatan Allah maɗaukakin sarki zai baka kariya daga sharrin iblis ash-shaytanul la'in. Amma da farko muna tabbatar da godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharroran kawunanmu, ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ta'ala shiryatar babu wanda ya isa ya ɓadda shi, duk kuma wanda Allah ya ɓatar ba wanda ya isa ya ɗora shi akan shiriya. Ya Allah muna roƙonka ka ɗora mu akan shiriya. Ina shaidawa lalle ba wani abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Shine abin bautan mutanen farko da na ƙarshe. Ina shaidawa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne ko manzo ne da Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayansa da sahabbansa da waɗanda suka jibince su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku ƴan uwa musulmi, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma mu sani lalle shi mutum yana da wasu katanga, ma'ana tsakaninsa da shaidan. Na daga cikin waɗannan katangu ɗin shine mutum ya kiyaye cikinsa an aklin riba, ya kiyaye zuba ma uwar hanjinsa riba, ma'ana ya kiyaye cin riba kenan, ma'ana ya bar cin riba. Kar ya yarda a same shi yana zuba ma ma'ana uwar hanjinsa riba, dukiya ta riba ko abinci na riba. Domin Allah ta'ala ya yi mana kashedi, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani kar ku ci riba ninki abin ninkawa, sannan ku ji tsoron Allah ko kwa samu babban rabo. Wannan bayanin riba, akwai riban nisa'i, akwai riban fab. Wannan wajibi ne in ma kana mu'amala ne abin da ya shafi sai da siyarwa, ka matsi malamai su bayyana maka cewa menene riba. Kamar yadda da yawa an fada ciki wajen ba da bashi, sai ga mutum ya ce to inda kuɗi na suna aje ne fa
ya ba da bashi ya ƙari tun da bashi ne, amma kuɗi hannu ne kaza da kai magana sai ya ce to inda kuɗi na hannu ina juyawa. Shi bashi dama ba a ba da shi face don neman yardar Allah, don kuma taimako ka samu sakamako wurin Allah. To duk sai aka yi watsi da wannan. Shi ne maksudin bashi. Da haka ku ji tsoron wuta wannan da Allah ta'ala ya tattale ta ga waɗanda suka kafirta. Kenan mutum ya nisa da riba. In bai nisa da cin riba ba, to wutan nan da Allah ta'ala ya tattala ga waɗanda suka kafirta, to mu sani ba Allah ta'ala ya tsare mu. An ruwaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa da yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci abubuwa guda 7 masu hallakarwa. Sahabbai suka ce waɗansu abubuwa ne. Na farko, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce shirka da Allah, domin shine kowane zunubi girma, wanda yake in ka mutu baka tuba ba, ka mutu kana mushriki, to kaɗan ɗan wuta ne kai. Duk wanda ya ce kai ba ɗan wuta bane, to shi ma zai bi ka, tunda Allah da kansa ya ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, yace liman yasha. Da haka shirka da Allah, was-sihr, sai sihiri. Shi ma sihiri in baka ce halas bane, da zaran ka ce halas ne, to ka fita layi. Da kisan kai, wannan da Allah ya haramta a kashe, sai fa in akwai haƙƙi wanda mai wannan ran ya kashe wata ran. To muhallin shahidin shine wa aklu riba, da cin riba, wa aklu malul yatim, da cin dukiyar marayu, da ba da baya ranar da aka haɗu da abokan gaba ana gwabza, da yin ma katangaggiya ko katangaggun mata kamammu masu imani kai masu ƙazafi, ko sun sawo hijabi sun shiga na musulunci, ko suna ƙoƙarin tsare kansu, ce ta Allah rabu da su, duk jagane ne. Ko kuma ka zaɓi ainihinta ka ce wance kaza ne, to ka mu nisanci waɗannan abubuwan masu hallakarwa. Wannan hadisin an ruwaito shi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hal shahidin shi ne cin riba. To duka waɗannan miyagun ayyuka ne da aka ambata. Allah ta'ala ya yi mana umarni da mu nisance su. Riba, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma ya ambata cewa ita riba haɗarinta al'amari ne mai girma, hukubanta al'amari ne mai firgitarwa. Ba wani zunubi wanda nasi ya gangaro da narkon azaba kamar yadda ya gangaro a bisa riba. Shine in dai ba shirka da Allah ba. Kuma Allah ta'ala ya yi bayani ma'ana a cikin littafinsa. Na daga cikin kiyaye cikinka, ka kiyaye cin rashawa. Da ake ce ma rashawa shine cin hanci, wanda yake mun ɗauke shi alkhairi ne yau. Idan ba kana da wurin da kake cin hanci kullum, sai a ce wani ya samu wurin alkhairi. Ai na samun alkhairi kullum. Hadisin Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine ma mai cin hanci da mai bada cin hanci. Sai dai malaman sun yi bayani, mai bayarwa kila in akwai wani dalilai baya so ya bayar, amma kila wani haƙƙinsa zai salwata in bai bayar ba, ya bayar ne akan dole, to wannan kila shi ya samu sauki, ko yana da ma sauki fiye da wanda yake shi in ba a bashi ba, ko haƙƙinka ne zai sa a durmushe. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batil, haka Allah ta'ala ya ce, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku a bisa barna. In ma abin ya shafi hukuma ne, sai mutum ya ɗauki dukiyan ya kai ma hukuma don a ƙwaci dukiyan wani, ɓangaren haƙƙin wani a bashi. Kuma yana wannan
ya san cewa bai da gaskiya, ya san cewa laifi ke, ko kun san haka din, to bai halatta mutum ya kiyaye cikinsa daga cin ya sai da abin da aka haramta a ci ya ci, kamar ya sai da kare, ko kuma kuɗi na bagaya, ma'ana abin da ake ni mace ta zam sana'anta ce dai ta zina ne a biya ta, to wannan kuɗin karka yadda in ka sani ka ci kai, ko an baka shi in ka san shi take a matsayin sana'anta. Hadisin Juhaifa Allah ya ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin zane da wanda ake ma zanen, ya la'anci maciyar riba da wanda aka wakilta shi akan riba din, ya yi hani game da cin kuɗin kare, sannan kuma ya yi hani game da cin kuɗin ma'ana mazinaciya wanda sana'anta zina ne, ya zama kasabinta kenan. هي المرأة التي تزني بأجرة وتكتسب من ذلك. ita sana'anta kenan, to ko ta baka karka yadda ka ci, haramun ne. Na daga cikin abin da ke ba mutum katanga tsakanin shi da shaitan, ya kiyaye cikinsa daga cin dukiyar marayu. Cin dukiyar marayu, Allah ta'ala yana gaya mana lalle waɗanda ke cin dukiyoyin marayu, dukiyar maraya ko dukiyoyin maraya ko dukiyoyin marayu a bisa zalunci, to abin sani kawai yana cin wuta ne a cikin cikinsa, kuma zai shiga wuta ɗin. Hadisin Abu Huraira ya yi bayani wannan cikin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi, yanayin da maciyin ma'ana dukiyar marayu zai kasance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana akul malul yatim, ma'ana mai cin dukiyar marayu. Imam Suddi Allah ya ji kansa ya ce ranar tashin alkiyama za a tayar da mai cin dukiyar maraya, wuta tana fita ta bakin shi. In kiyama ta tsaya haga mutum wuta na haɓaɓɓaka ta bakinsa tana fitowa, to wannan mai cin dukiyar maraya. Haka nan za ka ga wuta na haɓaɓɓaka na fitowa ta kunninsa, za ka ga wuta na balbali ta hancinsa, da idanuwan za ka ga wuta na balbali na fitowa. Duk wanda ya gan shi a filin kiyama zai fahimci cewa wannan maciyin dukiyar maraya. Don haka Allah ta'ala yi mana kashedi, duk wanda ke ci ya san fa wuta yake ci. Kuma wani ya ce wala taqrabu malal yatim, kar ka yadda kai kusa, kar ku yadda kai kusa da dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai abin da yake mafi kyawu. Kana nihin ka taimaki maraya ne ko ka haɓaka dukiyan har ya kai matuƙar ƙarfinsa. Don haka shi ƴan uwa, wajibinmu ne mu tsare ma'ana cikinmu da zuba mashi abubuwan da yake Allah ya haramta. Kasancewa mu haka shi yasa shi ɗaya yake galaba a kanmu, yake rinjaye a kanmu. Ya ku ƴan uwa musulmi, yana daga cikin abin da ke ba mutum kariya daga sharrin shaitan, mutum ya kiyaye farjinsa ya kiyaye. Hadisin Sa'ad dan Sa'ad Allah ya ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne zai lamunce mana tsakanin gemun shi zuwa kafafuwansa, ni kuma ilamunce masa aljanna. Kenan duk wani farji da ke wannan tsakanin, to ka kiyaye shi, kar ka yadda ka sa shi abin inda Allah ya hana sa, ko ka ɗauki wani abu ka sa mashi wanda Allah ya hana ka sa mai. Domin haka mutum ya kiyaye farjinsa daga zina kenan. Kamar hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina alhali yana mai imani. Yayin lokacin da mutum shedan ya rinjaya shi ya zai kema wata mata, to a wannan lokacin kamar yadda hadisi bayan za a cire imaninsa,
kamar yadda ake cire riga zai ne bayi tare da imani. To idan da zai mutu fa, mai sata ma ba zai sata ba face lokacin da ya sata an cire masa imani, ba zai yana mumini ba. Haka nan mashayin giya shi ma lokacin da yake sha ba zai sha ba face ma'ana an cire imaninsa, ma'ana bayi da imani. Kiyaye farji, mutum ya nisanci luwatsi, mutum ya nisanci mene luwatsi. Hadisin Jabir, Allah ya kara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi abin da nake ji ma al'ummata tsoro shine aikata irin aikin mutanen Lot. Wata ruwayan ta Abu Huraira din, ruwayan marfu'iya ce, an jingina ta zuwa ga annabi, yace tsinanne ne wanda ya aikata aikin mutanen Lot, tsinanne ne wanda ya zai kema dabba, kamar yadda aka ruwaito daga Abu Huraira. Mutum ya kiyaye farjinsa daga zai kema mata ko da tashi ne lokacin tana jinin haila, haramun ne in ka aikata wannan. Hadisin Abu Huraira shi ma marfu'i ne, man ata ha'idan aw imra'atan fi dubraha, wanda zai kema mace tana haila ko kuma ta bayanta, ko kuma mutum ya tashi takanas ta Kano ya je wajen boka, ya tambayi boka, kuma boka ya ba shi labari, ya gaskata boka wanda yake ana zuwa da sunan malamai ne, to hakika ya kafirta da abin da aka saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye farji daga sihaq, in mata ne, me sihaqi shine mace ta kwanta da mace yar uwarta, ko kuma mace ya zama yana auren hannunsa, nikahul yadi kenan, ya ta amfani da al'auransa har ya fita mani, shine sihaqi. Kuma mace ta zai kira mace yar uwarta, dukan waɗannan haramun ne da ittifaqi na malamai. Malamai ma sun kafa hujja a bisa tabbacin haramcin su da faɗan Allah madaukakin sarki inda yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Su bayan Allah na ƙwari, bayan Allah na gaskiya, su ne waɗannan dangane da farjojinsu suna masu kiyaye farjojinsu. Illa ala azwajihim, sai a ga matayensu kawai suke sanya farjojinsu, aw ma malakat aymanuhum, ko abinda damansu ta mallaka bayan su kenan. In waɗannan ne fa innahum ghayra malumin, su ba abin zargi bane inji Allah. Amma fa man ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi bayan waɗannan, fa ulaika humul adun, to irin waɗannan su ne masu ƙetare iyaka inji Allah madaukakin sarki. Mutum ya ƙetare, inda ya ƙetare waɗannan da aka yi bayani, to ya zama mai ƙetare iyaka. Ma'ana khulasu ma'ana a takaice dai khulasatul qawl shine ya wajaba ga dukkan musulmi ya kiyaye farjinsa ga dukkan abin da aka haramta masa, domin yawan zunubai shi ke ba shedan dama akan ɗan adam, akan mutum, ya ba shi dama tunda yana tare da shi ko da yaushe. Don haka ma yana daga cikin abin da ke ba mutum kariya daga sharrin yawan ambaton Allah, shedan, domin yana nisa da kai. Musamman in ka zo kila ɗan kasuwa ne ko manomi ne ko kuma ma'aikaci ne, bayan ya yi hidimarsa ya dawo, duk da ya karanta addu'an fita, sai ya dawo zai shiga gidansa. To an ruwaito daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa, yadda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayan ku zai shiga gidansa, to ya ce Allahumma inni as'aluka khairul mawlid wa khairul makhraj, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Sannan sai sallama ya ce assalamu alaikum ga iyalansa. Ya kafa hujja da cewa Allah yana cewa fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba.
kenan idan mutum zai shiga yayi wannan, to ana sa ran, ana fatan Allah ta'ala ya bashi kariya daga sharrin shaidan, kamar yadda hadisin Jabir Allah ya kara masa da ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum zai shiga gidansa ya ambaci Allah lokacin da zai shiga, bayan ya ambaci Allah lokacin da zai shiga, bayan ka dawo gida ai za a kama abinci, lokacin da zaka ci abinci ma ka ambaci Allah, to da zaran shaidan ya tinkaro sai shaidan ya ce da shi da rundunansa yau ba ku da wurin kwana ba kuma da abinci, kaga kenan shaidan da rundunansa za su koma. Amma idan mutum ya shiga gidansa bai ambaci Allah ba lokacin shigan, to sai shaidan ya ce da shi da rundunansa, sai ya ce masu yau kan kuna da wurin kwana. In bai ambaci Allah ba lokacin da zai ci abinci, sai shaidan ya ce to yau kuma kuna da wurin kwana, kuna da abinci a yau. Kaga kenan mutum yana tare da shaidan a cikin gidansa, da shi zai kwana, da shi zai ci abinci, da shi zai yi komai. Kaga ba mamaki ya samu galaba a kai shi cikin kankanin al'amari. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu, saboda yanayin lokaci abin da ya ragu ma'ana za a ji sauran. Allah ta'ala ya ba mu kariya daga sharrin shaitan.